Na sani ba ni kaɗai ne ba wannan matsalar ke faruwa da ni a WhatsApp. Kai ma ke ma wannan matsala tana faruwa da ku a WhatsApp. Shin kai ma ka taɓa kana yin chatting da budurwarka ko abokinka a turo maka irin wannan sako haka, ko sai mutum ya turo maka sako kawai sai ya mai da shi bis kama haka ta yanda ba za ka iya karanta ba. Na sani wannan abin yana matakar ƙona wa mutane rai, ko ni ma kaina gaskiya wannan abin yana ƙona min da rai. Ta yaya za ka yi min magana kuma sannan sai ka maida ta biris yadda ba zan iya karantawa ba? So kwantar da hankalinku, domin a yau na zo muka da yadda za ku magance wannan matsalar cikin sauki. Za ku iya karanta sakon da mutum ya turo muku ko da ya mayar da shi biris kamar haka. So mu shiga cikin video domin in nuna muku yadda za ku yi wannan abin cikin sauki. Kar ku manta ku yi liking din wannan video, sannan ku yi sharing domin yan uwanku da yawa su gani su amfana. So mu shiga cikin video domin in nuna muku yadda za ku yi wannan abin. Da fari za ku shigo cikin setting din wayar ku kamar haka. Idan kuka shigo cikin setting din wayar kuma ga wani waje inda aka rubuta notification ko za ku danna shi. Zaran kun danna ga wani waje na rubuta parameter za ku danna shi. Idan kun danna shi za ku zo ku danna wannan waje. Zaran kun danna wannan waje anan za ku gani shi a kashe ko za ku kunna shi kamar haka. Idan kun shi kamar haka to sannan za ku dawo baya kamar haka. So ni zan dawo baya, ma ina aiki da WhatsApp guda biyu. So zan turo sako daga WhatsApp ta biyu zuwa WhatsApp ta daya. So zan saka barka da safiya ko kuma barka da zuwa haka. So zan saka shi. Idan na gama yin rubutu na kawai shi ma zan mai da shi biris. Idan na mai da shi biris so sannan sai shiga cikin dayan WhatsApp domin ku gani lalle na mai da shi biris. So kamar haka zan mai da shi biris. So idan na mai da shi biris kamar haka to sannan zai shigo cikin WhatsApp ta dayan WhatsApp kamar haka. Zaran na shigo cikin ga abin da na mai da shi biris. So zaran kaga an nuna maka haka so sannan sai ka shigo cikin setting din wayar kamar haka. Idan ku shigo cikin setting wayar kamar haka za ku zo ku danna yana rubuta notification. Zaran ku danna shi za ku danna wannan waje. Zaran ku danna wannan waje za ku danna wannan waje. Kuna danna wannan waje da ku ji anan za ku danna jira kadan. Zaran kun jira kadan shi kenan ga sun duk sakonnin da an ga turo muka. So an ga sakon da na rubuta nan barka da zuwa a can cikin WhatsApp ina yana biris, ba zan iya karanta shi ba, amma anan kuna ganin shi na samu damar da zan iya karanta shi ba tare da wani matsala ba. Duka